shago ɗinta da aka fasa, don gutsun uwarta gidanta da aka je za a sawa gobara, don mai cin uwarta guduwan da ta yi, don gutsun uwarka mazan da ta rike ka, sai ka gudu kamar Kano. Shatu. Kakki tura wannan. Kakki tura wannan. Kice ta je ta ji da update ɗinta da aka saka. Kakki tura. Karki tura wannan. Kakki tura wannan. Yanzu za ta zo ta against ɗinki ke da kika tura jama'an da suka je. Kakki tura wannan. Shatu. Waga fira kuma bar ta kawai ba ma fira bisa live ce ba kawai a bar ma mu ga ta. Kawai su daina kiran sunan ki sai. Mama kowa kika ba ba mani kika ba wannan abu. Ya hakuri na ni kika ma wannan wulakancin yanzu kun san matsala na a'a ina zuwa kake kara yi akwai wanda za su yi record din live din ka fara batun kiyar ka kace kara mention suna na a bakin ta ta ce she is watching my live ba ni ma ina ganin live din ta kace mata kace kara kira suna na with her dirty mouth ji fresh dan kutuma bura ubanka dan gutsun uwarka take kan cikin kabari dan mai cin uwarta jaki dabba akuya wanda bai san darajar kansa ba mai katan baki shege mai sufan bin siraye ji fresh in ka zo duniya in Sadiya Haruna yar halacce ji fresh ta zo Kano dan Allah dan Annabi gobe ta zo min garin Kano idan Sadiya Haruna jini aka haife ta in yau ba yanke mata ci bai aka ta duniya ba. Who said Jesus? Ji fresh her husband. Lawad ba za ki gane ba. Na ignoring na fita. Yanzu ina kallo akan live abin da take faɗa akai na ba za ki gane ba Lawad bari. Na yi hakurin da nayi. Na yi hakurin da nayi. Farin kara mana. Lawad ba za ki gane ba na yi hakurin da nayi Lawad. Wai? Wannan daudun nan. Wani dan wannan daudun? Na Jos. Shi da kanshi yana ce baki bane. Wai ya dade da samun video. Wata, murya za ki tura wa mutum abin kunya wai kuma yanzu ya ce ma kai ne. Lawad an taɓa ni. Ba dai dan ba irin mu ta samu ba wallahi. Idan ba ta iya daina kiran sunana ba wata shawara tunda na san she's not educated kawai wayewanta na kan titi ne na bariki ne amma ka nuna mata yadda za ta buɗe live in buɗe live mun baganci ni da ita kar ta sauke kowa a gidanta yanzu ma ta sauke kowa ta a gidanta ta ma haɗe ni da ita kamar zamu buga mace yadda ake wannan game din ni da ita wanda ya gaji kuma juri uwarsa idan tana da wannan mayin din dan Allah ka faɗa mata ta haka ka faɗa mata ta haka I'm ready for her deep fresh bana koina sai da zakara deep fresh idan na ce maka fito in neme ka to kana cikin masifa tashin hankali deep fresh iskanci ba iya faɗa da ba ka aka social media babu mahalukin dai sai kore da kan wani garin tana ban shawara tana zuwa ta deep fresh ka shiga hankalinka da ni. Jifresh ka shiga hankalinka da ni. Amma yanzu ina so ta sauke mutanen kan cikin life ɗinta. Ta zo kamar yadda za a yi girma haɗe. Ni da ita wanda ya fasa. Ka kunna mata, ka tura mata. Ka kwantar da hankalinka ni ne fa nace zan tura muku ni ma ina so ku kalla saboda ko a wani gurin ana magana you people can defend me. You understand? I want you guys to see the video. Me myself. Don uwarka ji fresh ka ce wa tinkiyarka ta haɗe live da ni. Wannan zan nuna muku tun da ni na ce ku mun magana ku kwantar da hankalinku. Ku daina kira na. Zero tension ina ko. Wallahi to ya sa zan TikTok sun sauke shi ai. I'm not offline. Kiran ne ya yawa Adamu. Ana magana ya dauka wasu mutane da suka mun magana. Gaskiya ba san me ta yi kuskure wurin tura namban nan ya za ta yi ta tura namban ta social media. Ka san me yasa ba ta san san dalilin guduwan ta Saudiya ba ta karko. Inda yariyar tana shan nonon ɗaya. Kai je fresh. Ka goge idan ka kora ka tura mata yanzu. To be careful. Inda kai baka da mutunci ka ce mi yar ice. Ba ni ce yar ice ba. Mahaifiyarka da ta mutu take kabari tare maka sha. Shi ya kashe ta. Ku kwanta da hankalin ku gashi kuna ta ciwon mahaifiyarka. Ku zo garin Kano, ka dau mata mataki. Gashi. Ya gode.
Bari in ga muku da ni karuwa ne ba zan taɓa nuna ba ma mijina online ko saurayi na online saboda kashe mu kai na kasuwa zan yi. Yawanci sai ya kashe ki sai ya Don Allah wannan ne wadda ta shiga live din nan don Allah ka fita daga ciki wannan abin fa daɗa fa siffa ta shati yake yi don Allah ku fita daga live din nan. Sai kun zo duk da haka. Kullum so ake ta daina wannan suna hayaniya bai samun kamata a abin da shiga a suke so dinga nuna mata miliyan ba. abubuwan da ake cewa tana ji ba kun ga tun ɗazu ba ta yi wannan abubuwan ba amma yanzu sanadiyar shiga live din nan nata ta zo tana ta abubuwan da Ye sabon sin ta siya, sabon sin ta siya, sabuwa ta siya. don Allah ku fita daga cikin live din nan. Me Wallahi ake ji wani kashi after life din me suke cewa? Kun yi hukin ta A kawai ba na so ku dinga biya kawai su tura fa kawai bidiyon ɗin. bai kamata ba kawai ta fita. suna jira. Nika kunna mun ko je nemi wani waya a kira dora mun. Wallahi Allah ka ku kunna mata don Allah ki Idan ba zan haƙuri. sauka ba shegiya nake. Ki sauka daga live din gaba daya. Gaskiya. Zan tafi life din ta karki damu. Dan Allah kar ki je. Idan ba sai na je ba Allah ya tsine ni. Shatu dan Allah karki je. To ko a bude mun ko in je idan ba sai na je ba kafira nake na sauke life din na. Da bata je ba bata san me yake faruwa ba yanzu kuma da aka Idan za ki kunna min ki kunna min agents ake ke nema wancan kawai. kunna mata amma kar ki je gidanta wancan ta kunna mata kar ki je Cajin wayan ya ƙare. To zan sauke akan life din birin je da waya na. an yi abin nan an gama ku kyale su ji da abin da yake damun su. Shatu kina ji na dan Allah karki je yanzu ai ta canza topic ba ta yin da ke. Tura bidiyoyi yanzu da kawai ni take take, wallahi yanzu da ni take. tura bidiyoyi take. Dan Allah karki je. Dan Ba Allah. maganar ki take ba yanzu. Yanzu ba magana ki take maganar nan. Yanzu tana so ta maganar yi lambobin da ta kanta tura ne da da take zai wanke yi. sanda a mutane gidan a mutane. yarda da ke cewa ba ita ce ba. Kuma tsaya tun da an yi abin nan ko banza kin yi abin da kika ba wa kowa mamaki to a bar shi a haka ta ji da takaicin da yake damunta. Ki shiru kamar yadda kika yi ɗazu kamar ba abin da ma yake damun ki. Shi ne daidai amma wannan hayaniyar ma ke kanki damu muryar ki fa kina jin yadda take komawa in kina hayaniyan nan. Wallahi. Tun ɗazu ana wasa da dariya a gidan nan kuma yanzu shiga life ɗin nan ya sa kin harzuƙi kina ta wasu Kuma in kin lura bata ma dauke topic ɗinki da kyau ba saboda ba ta so firan sosai. Tana so ta goge kanta ne. A'a ita kin san me yanzu. wani lokacin mutanen mu ma fa suna da matsala. Mutum zai zo ya zauna ya ce ya daina abu amma za ki ga an zo ana ta tunzura shi a ce mai wannan a ce mai wannan a ka'ida fa ba haka ake yi ba in ana rigima ba a cewa wane ya ce kaza wane ya ce kaza. In baka hana a yi ba kar ka ce za ka sa. To ai duk wanda ya ce wane ya ce ai yana so a ci gaba da fadan ne ai. Da Allah a kunna sola. Wannan ya zo ya ce an ce miki kaza wannan. Duk ba wanda ya ce fa an ce kallo fa ake Ba ba wanda wanda ya ya yi ce ba. an ce. Ina magana ne akan abin da yake faruwa ba